tsallakar da ni kamar wannan da ya so ya tona mai asiri. Yanzu haka zai yiwu a kashe mana yara, a kore mana shanu, a raunana mu yi magana ashe Fulani ba su da haƙuri, wallahi bai yiwuwa. Da na gudu gwaza na faɗi a rada ko da na faɗi na fi yaro suna gudu cinikin kare daga ba kare ba sai da doki sai dan da bai da hakika mai kizan maza kizan artabu ni dan makodi na buga ban aljihu a rada ko da aljihu dan sarki ne yadda yake jin kai ke hatsabibi ko to ni da ko sallah ma ba kowace nake yi ba a radun Allah ba a rigima da barde hatsabibi ne wallahi min na fijo a radun Allah wani da nake da jarumin maza a garin nan wani zai zo guna kina nufin barde sai Hamfin Production ke gabatar muku da sabon shiri na musamman gidan Fulani wura fulbe. Saboda kaga mutanen nan ba kaunan mu suke ba kuma ba san ka suke ba. Kai sanin kanka ka riga ka san yarinyar nan tana sona to mu dinga adalci a rayuwar mu mana. ashe wanzami baya san jarfa kenan ke me ya haɗin ki da bardi ni fan da ka taɓa bintu gwara ka taɓa arɗo. Shirin gidan Fulani kalli shirin kalli abubuwan da suke kasancewa a cikin shirin kalli tuku da makirci da yake kasancewa a cikin wannan karkara tsarabar gani da ido. Gidan Fulani wura fulbe. Nawa kuke bukata? Naira miliyan 35 za ka kawo yau din nan. Miliyan 35. Da shi da iyalin shi da 'ya'yan shi da matan shi ku kashe su kawai ku kashe su. Ha hala ka dillata eme. To Allah yardi wallahi Allah so to walliti yandar duniya rundu Allah so to walliti bi fulbe insha Allah. Gidan Fulani shiri ne na musamman da ya zo muku daga tantantun mutane a cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa. Labari tsarawa Hamis Tumbuli, ci gaban shiri Anas Birni, shiryawa Kabiru KBA. Gidan Fulani mataimakin shiri Abdullahi Duro, ɗaukar nauyi Ibrahim Baita, Abubakar Dan Sola, waɗanda suka ba da umarnin shirin babannin Suleiman Wambo, architect Hamis Tumbuli. dole ka san sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe dole an nemo inda yake In dai bai mutu ba kan wallahi asiri mu ya tobi. na gane mai gida na juma zai faɗi kafin faduwar rana Gidan Fulani 24 TV duk ranar Lahadi karfe 7 na dare. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa.